Idan ba a kare muhalli ba, Najeriya za ta iya fuskantar matsaloli masu yawa kamar kwararowar hamada, ambaliyar ruwa, rashin wadataccen abinci, yaduwar cututtuka, lalacewar ƙasa, ƙarancin ruwa da asarar bishiyoyi da kuma dabbobin gida. Hakan zai ƙara talauci, yunwa, rashin aikin yi da rikice-rikice tsakanin al'umma, musamman tsakanin makiyaya da manoma. Kuma hakan zai kawo mana sauyin yanayi, zai ƙara tsananta rayuwa ga al'umma. Domin magance waɗannan matsalolin da suke addabar muhallinmu da ma Najeriya baki ɗaya, wajibi ne a kare muhalli ta hanyar dasa bishiyoyi wanda za su iya jure wahala. Bishiyoyin sun haɗa da Fakiya biqilobosa wanda ake kiranta da bishiyar ɗorawa, locust bean. Sunana Hauwa Ahmad Damagum, mai fafutukar kare muhalli wato environmental activist, kuma jami'a a gidauniyar Sub-Saharan Initiative for Environmental Restoration, wanda take aiki a nan gida Najeriya da kuma sauran Sub-Saharan African countries. Na farko, menene ita Najeriya kanta? Na biyu, menene muhalli? Na uku, da kuma matsalolin da suke faruwa a muhallinmu. Na hudu, hanyoyin da za a bi domin a kare muhalli saboda a samu iska mai kyau. Na farko, Najeriya. Menene Najeriya? Najeriya ƙasa ce da take a yammacin Afirka, tana da jihohi 36 da babban birnin tarayya Abuja, sannan tana da yankuna 6 na siyasa wanda ake ce mata geopolitical zones. Su ne kamar haka: akwai South-South, akwai South-West, akwai South-East, akwai North Central wato Middle Belt, akwai North-West, sannan na ƙarshenta ana ce mata North-East. Sannan Najeriya na da nau'o'in ciyayi wato vegetation zones guda 7. Na farko, akwai wanda ake ce mata mangrove swamp forest inda yake a jiha kamar Lagos da Port Harcourt. Akwai saltwater forest inda yake a jihar Niger Delta. Akwai freshwater swamp inda yake a jihar Enugu. Akwai dry savanna inda yake a jihar Nasarawa da Jos. Sannan akwai Guinea savanna wanda yake a jihar Kaduna. Sudan savanna wanda yake a jihar Kano. Sannan akwai na ƙarshen shi Sahel savanna inda yake a jihohin Yobe da Borno. Sannan Najeriya na ɗauke da al'umma sama da miliyan 200. Saboda haka kare muhalli yana da matuƙar muhimmanci ga rayuwar jama'a da kuma ci gaban ƙasa. Saboda kare muhalli shi zai kawo ci gaba a cikin ƙasarmu Najeriya. Zan yi magana akan muhalli wato environment. Muhalli shine duk wani wuri da yake ɗauke da abubuwa masu rai da marasa rai tare da alaƙar da ke tsakaninsu. Abubuwa masu rai shine kamar muna kiranta da biotic factors. Biotic factors sun